Amal Iman. Ina so a ci gaba da kulawa, a kula da su tamkar yadda kike ina nan, ba nan ma kuma kike kamar ina nan. Amma abin da ya kamata ka gane shi ne duk wanda ya wahala kamar ta, ko da mahaukaci ne, dole ne a nema mishi maganin karfin jiki. Inna lillahi. A'a dokta, ka ai saurin bata maganin sa hanzari, a bari a fahimci ciwon ta kawai. Ya sunan mara lafiya? Wallahi dokta, ba san sunan da. Sunanki na gaskiya wanda iyayenki saka miki shi nake tambaya. Wai ya gaya maka cewa ina da iyaye? Amal Iman. Kina ta kokari sai dai kuma kin kasa cimma nasara. Ina ba a ce ajalinka zai cimma rayuwarka tun kan wa'adin kai. Dokta ya kake gani? Akwai yiwuwar ceto rayuwar wannan yarinya kuwa? Amal Iman. Mahaukaci. Idan ba mahaukaci ba waye ki kokarin zuwa zana'idin wanda bai sheta ya. Ke, biki san da ake magana ba. Dokta, idan haka ne kenan akwai matsala. Akan me kake magana kenan? Iman ke. A ido ko baya ci yana iya gane abin da cikin shi ke iya dauka. Kaka kiya farauta, kuna ne mai tsire na kare. Mu dauki abin a matsayin kadar da haka Allah ya so. Amin, ta iya tunawa. Anya mutane suna neman aljanna a wannan duniya kuwa? Gaskiya ne, idan mage ta makance, bera ma zai iya wasa da gashin gafinka. Allah ya baki lafiya. Kai nake saurare, faɗi magana ka, domin ni ma ina kawo magana. Amal Iman. Duk sunan da ka gaya maka daɗi ka kiraye ni da shi. Wannan shiri da kuke gani mai dogon zango ne zai dinga zo muku a ƙarƙashin kamfanin RGN Production Jamhuriyar Nijar, wanda maɗaukin nauyinsa cewa da Rabilu Balasani ya riƙe muku kan maciji domin ba ku damar yin wasa da wutsiya. Haka kuma marubucin shirin shine da ya bada umarninsa, wato Basiru Garba Maiki mai hangen nesa. Shi dai wannan shiri za ku dinga kallon shi a YouTube channel ɗinmu mai suna Janet TV. Ku ba mu lokacin ku, mu kuma za mu ba ku damar mu.